A jama'a assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu dai kasar Iran ta fara daukan kwararan matakai akan baraka da ta lura da su a lokacin da ta yakin kwana 12 tsakanin ita kasar Iran din da kasar wato Israel. A dama wannan baraka kusan waje biyu ne. Akwai baraka na bangaren su a wato jiragen yaki wanda mun yi bidiyo akan wannan. Ita Iran tana da jiragen yaki guda 300 amma yawancin su ko kuma kusan dukan su ba na zamani ba ne. Wasu su tasi a kasar France, wasu kuma tasi a kasar Rasha, wasu kuma tasi a kasar America. To wannan mun ga ta fara ɗaukar mataki ta wannan bangaren. Sannan akwai wato baraka ta internal security, wato bangaren intelligence na cikin gida, wato tsaro na cikin gida na cikin kasar Iran. Mun ga abin da ya faru inda ita Mossad ta kutse cikin kasar Iran, inda ta yi kusan shekara tana na dan bayanan sirri, kuma tana gina wasu base tana kuma gina wasu masana'antu na kera drone wanda ta amfani da su kai wuraren. To wannan bangarori biyu su ne inda Iran take da baraka, wanda ke hatta fara ɗaukar matakai akan wannan. Wanda ke sauran wurare mun gani ta yi rawan gani, bangaren ballistic, bangaren hypersonic, bangaren wato ballistic wajen makamai masu linzami kala-kala. Ta yi amfani da su masu hadarin sosai, ta yi amfani da drone kala-kala masu hadarin gaske. Sannan kuma ta bangaren navy ba ta da matsala, wato sojan ruwa, tunda kusan a statistic sojan ruwanta ya fi na kasar Israel. Sannan bangaren infantry, sojan infantry din ta ya fi na Israel, sun fi na Israel. So wannan bangare biyu nan da wato jiragen sama da kuma internal security na Iran su ne za su. So kafin mu je wannan wuri, a gurguje bari mu dan shirki akan abubuwa da suka gudana daga jiya zuwa yau a siyasar duniya, a inda aka lura wato a jiya daga jiya zuwa yau akwai bayani da shi Amir Sa'id, wato ambasadan wato a Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya. Amir Sa'id ya ce akwai yiwuwar cewa a ci gaba da wannan tattaunawa na tsakanin Amerika da Iran akan wannan batu na nukiliya. Sannan shi ma Abbas Arachi, sai da Abbas Arachi shi ma ya fito ya wannan magana, ya ce bayan tuntuba da sauransu da kasar Rasha da sauransu za a dawo wannan tattaunawa, amma da sharuɗoɗi wanda ya kamata idan Amerika ba ta bi wannan sharuɗoɗin ba za su cancel wannan tattaunawa da sauransu. Inda shi ma Amir Sa'id, shi ambasada na Majalisar Ɗinkin Duniya na Iran, inda ya ce ya yi bayani akan wasu sharuɗoɗin su ne na farko ma shi Abbas Arachi ya ce Donald Trump ya iya bakinsa wajen magana, kuma ya rika tattauna kalamansa, in ba ka ba za su yadda da wannan ci mutunci da yake wajen kalamansa mara daɗi ba. Shi kuma Abbas Sa'id ya ce ko da sun yadda ma akan makami ba za su yadda ta bangaren nukiliya na civilian ba sannan kuma ko da sun yadda a relocating wannan uranium din da aka bunkasa, to su za su yi choosing din kasar da za a kai aji. Sannan koda ba su yadda da wani option din ba, kuma koda zai ci gaba da zama a kasar, za su idan ba su yadda ma ba a kai wani kasa, kuma su za su yi choosing kasan. Sannan kuma ba su yadda ba za su rike shi, amma za su iya ba wa hukumar makamashi su rika shigowa suna inspection, saboda dama su riga sun dade sun fada sun ce su ba ta wannan batun suke ba, su batu suke na bunkasa kasar su, na developing da kasar su da wani nuclear din, ba na yaki ba wannan yake gaban su ba. To abin da suka ce kenan a wannan a gurguje. So batun kuma baraka da nace an fara dinkewa, mun ga abin da ya faru a lokacin da ministan tsaro defense minister na Iran ya tafi wani mitin da aka yi na SCO, wato Shanghai Cooperation Organization, wato General Aziz Nasir Daze, inda banga bayan wannan mitin din, dama an saba na wannan mitin din akwai wani tattauna suka yi wanda ke da ba fito an mana bayani sosai ba, inda tuni ita Iran ta fara making arrangement na wajen sayo jiragen yaki na J-10C jet fighters, wanda suke da tare da PL missile launchers. Wannan J-10C fighters an ga rawan da suka taka wajen yaƙi na kwana 4 tsakanin Pakistan da ƙasar India, inda wato wannan jirgi sun yi rawan gani a wannan wuri, inda ita Iran tuni
ta so ta kawo wato Su-35 daga ƙasar Rasha, to amma aka yi ta samun delay saboda wasu dalilai na logistics, wasu dalilai na agreement, na wasu dalilai na bureaucratic abubuwa wanda yake tuntuni tun 2023 ita Iran take so ta kawo wannan jirage daga Rasha, amma Rasha ta rika musu delay, ta rika sai an yi kaza har aka zo wannan yaki ya zo, kuma mun ga ita Iran ba ta amfani da jirage saboda jiragen ta tsoffi ne, amma mun ga bangaren da ta yi rawar gani sosai. So bisa ga duka alamu ita Iran za ta karkata zuwa China. Na wani video akan wannan saboda za su siyo waɗannan makamai. To akwai wannan dalilin da ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma wato deal din da Rasha ba ta yi abin nan ba, saboda kuɗin na da yawa, sannan kuma fuskantar takunkumi da Iran take tana da matsalan karansi sosai, wanda yake ita Rasha ta rika ja da baya wajen sai da mata da wannan makamai, amma yanzu ta koma ƙasar China. To wannan wani mataki ne sosai wanda yake Iran tana samun jirage masu kyau, to sai fa da ta yi. Sannan kuma ta bangaren internal security wato tsaro na cikin gida, mun ga barakar da ya faru inda su Mossad wato jami'an madannan bayanan sirri na kasar Iran na kasar Israel suka rika kutse suna shiga. Mun ga inda wata Catherine Paris Shakdam ta shigo ta yi kutse har ta je ta musulunta, ta zama shi'a muslim, har ta shiga ta yi kawance da matayen kwamandojin wato Iran, inda ta rika sharhi a inda aka karbe ta da hannu biyu saboda combating da ta yi ta koma ta musulunta. Jarida ce, journalist ce, amma ashe Mossad ce, wanda mun ga yadda ta yi ta'adin da ta yi a nan gurin. Dama daga Yemen take, haka daga Yemen suka kawo ta nan Iran, can ta yi masu aiki a Yemen, nan kuma ta zo ƙasar Iran ta yi masu ta kutse, ta rika na dan bayanan sirri wato Catherine Paris Shakdam, inda ta auri wani dan Iran Shiite, wanda through him ta samu contact da matan kwamandojin abin da ta rika. So dole ƙasar Iran za ta wato aiki a internal security ɗinta. Mun ga inda aka rika setting factories, ana ma kera drone wanda za a yi amfani, kuma mun ga Iran ba ta da matsala da defense system. Abin da ya faru shine su Mossad din da suka shiga sun san cewa idan ba su gurgunta defense system na Iran ba, bayan da za a yi jiragen da su rika kutse suna shiga, ta faɗi gaskiya kawai. To shine suka je suka yi attacking wasu launchers da wasu defense system, duk da dai ba su gurgunta gaba ɗaya ba, shi yasa Iran ta riga kaɓo wasu da sauransu. To amma an gurgunta wannan defense system, shi yasa suke kutse su shiga sai abu su fita. To wannan dole Iran ta yi aiki a internal system ɗinta. Kuma mun ga a yanzu haka ma shi Ayatollah Hussein Khamenei ya canza ma ta bodyguard ɗinsa ma. Yanzu an fito da wasu bodyguard, an bare wasu bodyguard wanda ba a san da su ba, hatta IRGC ba san da wannan bodyguard ɗin ba. Bodyguard ɗin wasu reserve ne aka aje su, sai an shiga wani situation ma wanda ke system ɗin ma ba a da ita ba. Yanzu haka bodyguard ɗin Ayatollah Hussein Khamenei wato wasu ne wanda ba a san da su ba, suka zo ba a ma san sunansu ba. A da yana da layers of defense bodyguard, shi Ayatollah Ali Khamenei yana da wajen layers of bodyguard wajen 4 ko zuwa 5, banda IRGC, banda armed forces, yana da irin su Vali Amir Corps, akwai Vali Amir Corps, akwai Ansarul Mahdi Corps, akwai Hafizat Corps. Waɗannan su ne layers na bodyguard na wato Ali Khamenei na sauransu, wanda ke duk yanzu an aje su gefe ɗaya, an fito da wannan bodyguard ɗin wanda ba a san da su ba, ana ce musu da elite. Su kawai sai ta ɓaci ake fito da su, wanda ke su suke gadin Ayatollah Ali Khamenei a yanzu haka. Kar ku manta ya sha wannan Ayatollah Ali Khamenei ya sha gwagwarmaya a lokacin da yake, kun san ya shugaban ƙasar Iran, shine shugaban ƙasar Iran na 3 kafin ya zama spiritual leader, kafin ya zama Ayatollah. Sannan a lokacin da yake campaign na zama shugaban ƙasa, an kai mai attack da bomb. Wannan kungiya da ake cewa da farga su suka kai attack da bomb, a inda shine za ku ga hannunsa, bomb din ya affect din hannunsa, ya kuma affect wani bangare na kirjinsa. Ba da bayan akwai wani bodyguard ɗinsa Mahmoud Khorazvai, shine ya fito ya kokari har abin bai shafi Ayatollah sosai ba. To akwai attack, akwai attempt akan rayuwarsa a lokacin da yake shugaban kasa, yana campaign da zai zama shugaban kasa.
ba haka yazo zama ayatollah wanda ke shi mukamin da ke rike da shi har zuwa yanzu. To akwai kuma barazana irin su kungiyoyi irin su da mujahidin wanda suke son su kuma su karɓi mulki daga